Ka tabbatar shigo ka ba ne ya gan mu kwata-kwata? Ai babu wanda ya gan mu. Yau ina za mu ci karen mu ba babbaka. To shikenan da kun san wannan watan fa. Ai ina gaya ma za mu ci karen mu ba babbaka yau. Ba matsala, ba matsala. Yanzu bari mu fara wannan. Ban kamun wannan wuta. A ka ce ta wannan za ka fara. Mana. Ta ita za ka fara kenan. Yawwa. Kai! Ka zan banka ma wuya. Oh no! Kai, ku yanzu ba kwa tsoron Allah a watan Ramadana? Azumin ka nawa? Wallahi ni ba na ce ma ga nawa ne ba. Wallahi. Kai ba. Ina ga watan nan guda 2 ne gaskiya. Kai ana gobe sallan? Me wannan? Wallahi mun dan kawo wannan ne za mu dan samu ne mu dan wannan kawo. Wai in an sha ruwa ne za a dan Daya fa, daya. Kawo, kamar ɓannan. Ya ne? Ban gane ba. Ku tsaya. Oga? Mu tsaya mu zuba mai ido mu ga abin da zai faru. Oga? Mu tsaya mu gani. Oga anya ko wannan yana da hankali. Ku tsaya mu gani, ku tsaya mu gani. Baba ya isa shi dinwa. Kai. Kaga fa. Wannan yare na mana haka. Afan mai. Ka je wannan gida nawa yake wannan mai? Kaga ka rage mu fa kai. Kabba. Kaga. Kabba. Yanzu ne zuciyata. Au ga tana ashi. Zan cire ma kai ba. Ka rabu da shi ne gani. Ku bai shi. Yanzu tsawawa kwa tsoron Allah a wata gobe sallah kai ka ce gobe. Ka ce azumin ka biyu. To ni dai ban gane wannan abun ba. Ku yanzu tsaba renin wayo ba kwa ma yawo da cokali. Amma ta iya dama kunu. Kai. Faɗau. Kai amma koko na ya damu. What? Hey! Gida zan tafi da su. Kaga fa. Rage mu. Rike mai. Na fita. Wanda ya biyo ni. Kuma sora in ji wani ya je waje ya ce ba na azumi. Ba za ma ga ba. Saur na gama yi. Mun yadda saur da gama yi. Saur na gama yi. Bari mu mai zaur mu ba. A sauka lafiya. What? Hey! What's happening? Ayo.